'yan uwa, kamar yadda muka yi alƙawarin za mu dinga kawo muku ta yadda za ku yi editing na hoto ko bidiyo. So yau dai mun zo muku da yadda za ku yi editing na hoto zuwa ko kamar da shi fasta wadda ta shafi ko fastan waƙa ko fastan siyasa da dai makamancin haka. To shi dai wannan fasta idan za ka ƙirƙire shi ne da kanka, ka haɗa shi da kanka da wayarka ta hannu Android. Da farko muna so ka mallaki wata media wadda ake cewa wani application wanda ake cewa background eraser. Idan kuka shiga Google kuka yi searching background eraser, wannan shi ake cewa background eraser. Zai halbo muku haka. Sai ku danna, idan kuka duba a ƙasa baki ɗaya akwai inda aka rubuta load a photo. To a nan za ku ɗauko hoton da kuke so ku yi editing ɗin shi, a nan za ku taɓa load a photo. Idan ya buɗe muku kamar haka, za ku gani ya watso muku hotuna, sai ka je ka ɗauki duk wanda kake so. Za ka ɗauki duk wanda kake so a cikin wa'innan hotuna. Mu ɗauki wannan hoton misali. Idan ka taɓa hoton da kake so, za su dawo da kai a cikin wannan faifan. Bayan ya gama sacin zai buɗe kamar haka. To idan ya buɗe kamar haka, idan ka duba a sama hannunka na dama, za ka ga inda aka rubuta done. Sai mu dangwalo wannan done ɗin. To idan ka dangwalo wannan done ɗin, zai buɗe sai juyo da kai a cikin wannan faifan kamar haka. Idan ka duba a ƙasa hannunka na hagu za ka faro, za ka ga akwai almakashi, akwai tauraro, akwai photon ball, akwai cycle mai ɗauke da suna rufiya, akwai kuma zooming daga ƙarshe. To ka ɗauki tauraron, ka dangwali tauraron kamar haka. Idan ka dangwali tauraron, ai za ka ga ya bada wani jan rawul a hoton. To za ka ja wannan rawul ɗin ka ajiye shi duk inda kake so ya yanke maka hoton. Bayan hoton za ka ajiye shi, kar ka aza a cikin jikinka, amma bayan da ke bayanka a nan za ka saki abu kamar haka. Za ka ja shi da hannu ka saita shi duk inda kake so. Kana da daman da za ka saita shi. Idan ka je ba a jikinka ba, a bayanka za ka sake shi kamar haka. To kaga ya fitar da wa'innan duk abubuwan da ke bayanka, sai saura suka rage. To a haka za ka dinga jan shi har inda duk sauran suke. Za ka ja shi kamar haka, ka dinga jan shi kamar haka, ka dinga jan shi kamar haka. To idan ka duba, ai za ka ga duk ga wasu abubuwa nan ka bari baka goge ba, inda shi wannan tauraron ba zai iya fitar da su ba tare da ya taɓa jikinka ba. Sai ka duba a ƙasa hannunka na hagu akwai almakashi, akwai tauraro, akwai ball inda yake ɗauke da suna manual. Sai ka dangwali wannan manual ɗin kamar haka. Idan ka zo wajen manual, idan ka duba a hoton za ka gani 'yan ƙwallaye guda biyu. Idan kana so ka ƙara girma, wannan layin da ke ɗauke da mintotan nan za ka ja shi kamar haka. Za ka duba ai yana ƙara girma. Yanayin girman da kake so, yanayin girman da zai kwashe ki abubuwan da kake so kamar haka. Duk yanayin da girman da kake so zai. To da shi za ka yi duster, ka cleaner duka goggoge duk wani abubuwan da ke gefenka kamar haka. Za ka goge shi ne ba tare da ka bari wannan mulmulallen abin ya taɓa jikinka ba. Domin idan ya taɓa jikinka za ka iya ɓata. Amma mu ɗauka cewa ka samu kuskure ka taɓa shi kamar haka. To idan ka mashi haka ba ka ɓata ba ne ka ɓata. Idan ka duba a hannunka na dama akwai zooming daga ƙasa kenan, akwai zooming, akwai wani aro wanda ya nuna hagu, akwai kuma wanda ya nuna dama. To idan ka ɓata haka sai ka danna wanda ya nuna hagu ya yi can hagu,
so ɗaya, to zai dawo, sai ka ci gaba. Idan aka zo inda ba za ka iya goge shi ba, dole sai ka jawo shi kusa da kai za ka saita shi. Idan ka duba a ƙasa ɗin, daga ƙarshen dama akwai inda aka rubuta zooming mai hoton wani ɗan kofi-kofi, sai ka dangwale shi kamar haka. A nan za ka iya ka sa hannu ka jawo shi duk inda kake so ka jawo shi, sai ka koma ka taɓa mai tauraro. Mu gane cewa mai tauraron nan shi yana ɗauke inda wani abu yake mai sufa kala ɗaya, yana ɗauke shi lokaci guda. Sai mu ɗauki mai tauraro kamar haka, sai mu tafi mu aza shi kamar nan. A hakan zai dinga yanke abubuwa duk wanda yake kala ɗaya da abu. To mu ɗauka cewa mun yanke masu kala ɗaya, a cikinsu akwai wanda ba kalar su ɗaya ba an bar shi. To sai mu koma wannan hoton ball, hoton ƙwallo inda yake da ɗauke da suna manual, mu dangwale shi kamar haka. Shi ne duster, shi ne duster da zaka goge duk wani damejin da ya ɗan takura kamar haka. Sai ka koma zooming, shi zooming shi ne zai sa ka ja duk inda kake so kamar haka. Sai ka koma ball, hoton ƙwallo, shi ne duk yadda za ka saita shi lafiya lau. Da fatan kuna gane yadda nake muku misali.
a nan za mu bi shi a hankali muna gogewa, a hankali za mu bi shi muna gogewa, a hankali. To gashi mun kammala gogewa kamar haka. Babu wani abun da ya zo wanda yake daga baya idan ba hotonka ba. Sai ka duba a sama hannunka na dama akwai inda aka rubuta don, ka ƙara dangwala shi kamar haka. Idan ka dangwale shi zai kawo ka a wannan feji. Idan ka duba a ƙasa daga hannun hagu an fara da 0, 1, 2, 3 zuwa 5. To idan ka bi wani koko da ya ɗan takura ka, sai ka danna number 2 domin ya fita kamar haka. To sun ƙara taimaka maka, sun ɗan ƙara yayyanke maka inda bai yi ba. Sai ka koma a can sama inda kake samun an rubuta don, za ka ga saving, sai kai saving ɗin shi. Ka gama yanke wani background wanda kai hotonka a baya. Sai ka duba za ka ga an rubuta finish, hannunka na dama za ka ga inda aka rubuta finish, sai ka dangwale shi kamar haka. Shikenan ka gama da wannan media ta biyu wadda muke so ka mallaka, a cikinta za ka yi komai da komai, ita ce photo editor wadda za mu shiga yanzu nan. Ku bi mu domin kammala fasta da kowace irin abu da kake so za ka iya haɗawa. Mu shiga full media application ɗin da muke magana a kai, photo editor kamar haka. Idan kuka duba daga sama ga sunan ta can, ga logo ɗin ta can, photo editor. Idan ka je a Play Store kai sacin za ka gane ta kamar haka, sai kai downloading ɗinta. Idan muka buɗe ta za ta nuna mana haka: gallery, camera, file browser, new, batch and return photo. To sai mu shiga a gallery, mai hoton gallery sai mu shige shi domin ɗauko hoton da muke so kamar haka. Kuma za ta buɗe mana idan inda muke so mu ɗauki hoton da muke son ya zama bayanka, ba wanda ka yanke ba. Muna so ka ɗauki wanda kake so a ce ga ka wurin inda kake so ka aga kanka. Mu duba kana so ka ɗauki, baka da hotuna haka inda kake so ka aga, to kana iya ka ɗauki hoto ko da nawa ko na menene. Misali mu ɗauki wannan, kamar ka ɗauki hotonka ko wani iri ne kamar haka. Idan ka dangwale hoton za su kawo ka a nan. Idan ya buɗe kamar haka, to a layukan nan da suke tafiya kamar haka, idan ka duba za ka samu inda aka rubuta drawing, sai ka dangwali wannan drawing ɗin. To a nan za ka shafa duk kalar fentin da kake so. Idan za ka canza ga gurin canji nan inda za ka ga blue, red, black, red, ja, baki, gashi nan sai ka dangwali gurin. A nan zai kawo ka duk inda kake so, duk inda kake so ka canza kalar da kake so ka sa, sai ka dangwale ta kamar haka. Duk gashi nan, duk wanda kake so ka sa, duk gashi nan sai ka shafa shi kamar haka. Ka shafa shi kamar haka. Bayan ka shafe wannan foton, sai ka duba a sama akwai wani bulon rubutu wanda ya alamun good, sai ka dangwale shi so ɗaya kamar haka. Za a dawo da kai inda wa'annan rubutun za ka tura su da hannunka. Za ka ga an rubuta text image, a nan sai ka dangwali text image. Za ya nuna maka haka. Wannan cross ɗin da ke hannun hagunmu, idan kuka duba a ƙasa akwai cross ne daga hannun hagunmu, sai ka dangwale shi. Za ya nuna maka add text, add image, add shape. Shin rubutu na farko rubutu kake so ka rubuta, ko na biyu na tsakiya add image, hoto kake so ka ɗauko, can add shape me kake so ka aza, sai ka ɗauki na tsarki shine add image kamar haka. Idan ya buɗe maka haka, change photo za ka shiga. A hannunka na hagu change photo akwai built in image picker, sai ka shiga change photo kamar haka. A nan za su kawo ka duk inda kake so, sai ka ɗauki wannan hoton wanda ka yanke a baya a waccan media eraser background, sai ka ɗauko shi ka taɓe shi kamar haka. Idan ya kawo ka haka, sai ka duba a ƙasa daga hannun
damanka akwai daga ƙasa an rubuta apply, sai ka shiga apply. To a nan za ka ja shi da hannunka duk yanayin girman da kake so za ka ja shi. Waɗannan zirurrukan da kuke gani duk da su za ku taɓa wannan hoton ƙwallo-ƙwallo da kuke gani, shi za ku ta ja a hakan. To shi zai nuna maku girman hoton. Idan ma bai yi ba ya yi yawa sai ku ƙara ragewa. To a nan za ka saita shi duk yadda kake so. A nan za ka saita shi duk ta yadda kake so. Sai ka duba a sama ka danna wannan ɗanwan rubutu, bulu rubutu daga sama hannun dama, sai ka dangwale shi sau ɗaya. Idan ka yi haka, to hoton naka ka canza mashi background haka. Sai ka ɗauki logo ko na me kake so ka aza. Mu ɗauka cewa za mu ɗauki logo na plate na waƙa idan waƙa ne. Idan kuma na aure ne za mu ɗauki na birthday. To mu ɗauka cewa za mu ɗauko logo na waƙa na plate, sai mu dangwali text image. Za mu koma inda muka ɗauko wannan hoton da muka yanko daga erela. Za mu, kamar yadda muka ɗauko shi haka za mu ɗauki kowane hoto. Change image, a shige shi. A nan zai kawo ka nan. Ka ɗauki duk hoton da kake so. Idan kana so ka haɗa wani da wani ne, za ka iya ka ɗauko shi ka jera shi da wancan. Idan kuma na abin da ya shafi ka yi hoto ne na waƙa, to za ka ɗauki logo ne ko na hoto ko na bidiyo ko na YouTube da sauransu makamancin haka, ko na Facebook ko na Twitter ko na Instagram ɗinka. A nan za ka duba, za mu duba a nan ciki. Duk wanda kake so ka ɗauka. Mu ɗauka dama za ka ɗauki plate. Za ka ɗauki plate. Za ka ɗauke shi kamar haka. Ka ajiye shi a haka. Za ka koma. A hakan za ka bi su guda kana ɗauko su. Dama baya can ka riga ka yanko su. Da ka zo ne za ka ɗaɗɗora su. Idan a karkace ki, duk da hannunka za ka gyaggyara shi yadda zai hau komai lafiya. Idan kana so ka yi rubutu ne, za ka rubuta kamar haka. Za ka dinga zuwa za ka dinga ɗauko su kamar haka. Misali mu ɗauka ka gama aza kowane logo da kake so ka aza. Za ka yi rubutu ne ko sunanka ko sunan waƙanka ko kuma me kake so ka rubuta.
sai ka shiga a nan dai text image ne inda kake ɗauko hotunanka again ka ƙara dangula wannan tsanwar rubutun to sai ka danna na farko inda aka sa maka add text sai ka rubuta duk abin da kake so a nan ka ɗauka za ka rubuta Adam MD nishaɗi can sai ka samu offline a nan hannun daman ka danna offline zai kawo rubutun a cikin hoton naka ga rubutun kamar haka. Idan kana so ka canza mashi salo ne ko na kala ko kuma na front ya canza yanayin duk yadda kake so ne zaka idan ka danna shi haka alamun da shi kake so ka rika aiki alamun kana akan aikin shi ne ka danna shi haka to sai ka duba a ƙasa akwai delete akwai arrange akwai edit akwai hoton cross plus haka sai ka danna wannan edit din a nan zai dawo da kai kuma idan ku inda nan fararen nan za ku danna a nan za ku canza duk kalar da kuke so duk ta nan za ku iya ku canza idan kuma kuna so ku canza salon rubutun ne sai ku shiga a properties za ku ga inda aka rubuta sunscreen na tsakiya akwai left akwai center akwai right akwai sanskrit sai ku shiga a sanskrit na tsakiya kamar haka zai nuna muku haka ya ku dangula duk wanda kuke so kamar haka idan kuma ruwan kalan bai muku ba duk za ku iya zuwa ku canza har sai kun sa wanda kuka ga shi lalle shi ne ya dace da a sa shi a gurin ba wani ba za ka iya ka ja shi duk ta yadda kake so to a hakan za ku dinga yin gyaran hotunan ku akwai logo da za ku samu ku saka in Allah ya yarda zan turo namba na zan tura wa duk wasu masu buƙatar wani logo abin da ya shafi logon Facebook YouTube da dai sauransu baki ɗaya ko kuma zan gaya muku a inda za ku samu waɗannan logo ɗin cikin sauƙi ku dai danna subscribe ku dai idan kuka ci gaba da bin mu a wannan shafi to za ku ga abubuwa na ganewa da yawa ku dai danna subscribe domin samun sababbi ko da yaushe mun gode Adam MD Nishaɗi TV sai inda bayan ka gama gyaran hoto kana so ka sai ba shi ya zama a gallery ɗinka yana a gallery ɗinka idan ka duba a sama baki ɗaya hannun damanka akwai inda wasu ɗigagga suke guda uku akwai kuma inda hoton kamar memory yake sai ka dangwale shi kamar haka zai nuna ma haka sai ka taɓa gallery to kai saving ɗin shi idan kuma kana so ka tura shi a wani wuri ne idan ka taɓa wannan hoton memory kamar haka ka shiga shiya to idan bluetooth ne zaka tura ma wani idan kuma direct Instagram inda kake so ya tura idan Facebook kake so ka posting direct ko a ina dai idan ma WhatsApp kake so ka tura ma gashi nan duk zaka iya ka dangwali ko ina kake so ka tura mun gode ku dai danna subscribe domin samun sababbi a koda yaushe